Allah ya yi ni ya so abinsa, yaro ga kuruciya. Assalamu alaikum. Mai gida barka. Da Allah mai gida ina ɗan neman taimako na. Saboda wallahi kwana biyu ban karya ba. A'a, ai ka san me guda? Kwana biyu ban karya ba. Ina naka son da Allah ya samu wani abu gare ka ɗan karya a taimaka min da Allah ba na nan. Gira, ya hankuri ni ma ina fita. Ban samu. Ba ka samu. Allah ya samu. Bari ka in kire kai da gona ta. Kai! Tau! Mai gida cewa na kai ka canza shawara kenan. Masha Allah. A'a ba shi ba. Yana ta na ciwo ma da ka tsaya kana yawon ganar roƙo da bara. Ni zuwa na mace in kai ka gona ta kai gini ga kuɗi in baka. Gaskiya ne gida ban ƴan noma. Baka iya? Wala ban ƴan noma. To ciraha. Wala ban ƴan komai. Ba ga aiki na naka buɗa ba. Yanzu baka iya. Bara ɗaya na. Ka son kai ta yawon baran. Gaskiya na son baran nan. Allah ya sauka. Amin. Lalle na son baran nan. Yayi. Sai a ciki. Bloody Samaritan, protect my